hankali kama siri yake tashi hankali masir subhana allah la ilaha illa allah aiki da halalata aiki ya dauki hanyar lalata inna lillahi masir ya shiga baya masir ya ci baya la ilaha illa allah aiki ya dauki hanyar lalata aibo ya shiga cikin wani hali aibo ya shiga hannun masir inna lillahi hankali hankali aibo tashi hankali wallahi ya mai do shi baya hankali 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 la ilaha illallah hankali aibo yawa lokaci yayi subhanallah Thank you.